بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي الكريم وبعد متانين دا aka fi tsananin jarabtarsu a rayuwa su ne annabawa alaihimu salam ashaddu an-nasi ibtila'an al-anbiya alaihimu salatu wa salam an aifi annabi sallallahu alaihi wa sallam maraya bi ma'ana wanda mahaifinsa ya rasu tun ma gabanin yazo duniya kuma wannan shine tushen kalubalen rayuwarsa da zaka yi dubi kan tarihin annabi sallallahu alaihi wasallam zaka samu an haife shi maraya sa'annan bayan haka sai mahaifiyar tasa matar su kamar yadda hakan zai zo kakansa da ya ci gaba da daukan dawainiyar sa da kulawa da shi shi ma ya rasu sa'annan baffan sa shi ma ya rasu sai matar sa mai tsananin so a gare shi ita ma ta rasu sa'annan sai mutanen makka garin da yake zaune garin da aka haife shi suka yi ta cutar da shi sa'annan kuma mutanen Taifa su ma a lokacin da ya bar Makkah ya tafi zuwa gare shi suka cutar da shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi zuwa ga Madina yana mai hijira zuwa gare ta ya fita daga garin sa ba idan bayya son ta ba sai dan kalubalen da yake ciki ya fake a cikin kogo wanda wannan shi ma kalubale ne sa'annan kuma da yaje Madina munafirci ya bayyana yahudawa suka sanya masa abu mai dafi da guba wanda zai cutar da shi ko ya kashe shi duk dai wadannan kalubale ne na rayuwa annabi sallallahu alaihi wasallam gabanin ya bar Makka lalle sun killace shi sun yanke hullodi da shi na tsawon shekaru uku ya zama yana nan a gun da ake kiransa Shi'bu Abi Talib abubuwa ne suka yi ta aukuwa da annabi sallallahu alaihi wasallam to shin annabi sallallahu alaihi wasallam yayi canfi a'a ya bar aqidarsa ya bar tauhidi ya bar da'awa zuwa ga Allah amsa akan waɗannan shine a'a kenan ba makawa dole ka sani cewa lallai jarabawa yana hukunta wanda aka jarabce shi ya rataye zuciyarsa ga Allah yarda da kaddar Allah da hukuncin Allah idan kaga wanda aka jarrabe shi wannan baya nuna cewa ba shi da imani bal ma Allah ta'ala idan ya so bawa to sai kuma ya tsananta jarabawarsa a gare shi shi yasa waɗanda aka fi jarabtan su a cikin mutane su ne annabawa sai wanda ya fi kwatanta riko da addini sai wanda ya fi kwatantawa an cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ta'ala ya so ya daga darajojinsa tun a nan duniya shi yasa Allah yake cewa na rantse da lokacin sallan walaha da kuma dare a lokacin da ya lulluba da duhunsa ubangijinka bai kaurace maka ba kuma bai yi ban kwana da kai ba yace kuma lahira ita ta fi maka alkhairi fiye da duniya kuma da sannu ubangijinka zai ta maka kyautayi har sai ka yarda a wani gun Allah yake cewa wa rafa'na laka dhikrak kuma mun daukaka ambatanka mun daukaka maka ambatanka sai Allah ta'ala ya daukaka ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan jarabawa baya nuna cewa Allah ta'ala baya son bawa kamar yadda ta gefe guda kuma dan kaji an ce Allah yana jarabtan waɗanda yafi so ne waɗanda suka fi kusanci da shi wannan din baya nuna kai ta burin kai ta fatan Allah ya kawo maka jarabawa a rayuwa a'a abinda ma ake nema ka ce shine ka ce ya Allah kai mai afuwa ne kana son afuwa mini afwa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni maganar da muke kuma cewa an haifi annabi sallallahu alaihi wasallam maraya maraya shine wanda mahaifinsa ya rasu alhalin bai balaga ba an haife shi marayan sai kuma ya samu kulawa daga kakansa wanda shi ma kamar yadda muka gabatar sai Allah ta'ala ya hukunta rasuwarsa to dai wannan shine abin da ya sawwaka wannan gaba sai kuma wata gabar da izinin Allah wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh